indaranka. Ƙungiyar direbobi ta koka bisa yawaitar garkuwa da mutane wato kidnapping, wanda a yanzu ya kai wani matsayi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za mu kawo muku ci gaban zantawar mu da matashin direban nan na Kwankwasiya, wanda ya fitar kutsu daga hannun wasu ‘yan garkuwa a kusa da tashar Yari. Mantuwa ko ganganci, wani likita ya shiga halin tsaka mai wuya bayan da ya ɗaura wata jaririya roba domin nemo jijiyar da za a yi mata allura. Ƙarshe ya mance hannun yarinyar a ɗaure, har ta kai yanzu hannun ya riɓe. Idan ajali ya yi kira ko babu ciwo sai an je, wata uwar gida ta rasa ranta cikin wani yanayi mai cike da sarƙaƙiya, amma fa kawai an ga gawarta ne a cikin jini bayan an sassara mata kai. Za mu kawo muku nasihar Malam Botorami, wanda ya ce anya batun ‘yan maganin kasuwar Sabon Gari ba wata kutungwila ake so a yi ba domin dakushe kasuwanci a Kano? Sannu mai sauraro, kafin in ci gaba ku saurari wannan. Zan kashe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana dara ga dare yayi, wani katafaren sabon samfurin fim ne da ba taɓa yin irinsa ba a jerin fina-finan Hausa. Kuma hamshakin kamfanin shirya fina-finan Hausa nan da ke arewacin Najeriya mai Shada Investment Nigeria Limited suka ce mu sanar da ma'abota kallon fina-finan Hausa. A farkon wannan shekara ta 2019 sun zo da wani gagurtacce. Ana dara ga dare yayi. Za a fara haska wannan hamshakin shiri a ranar 8 ga wannan wata har zuwa sati biyu a fim House Sinima da ke Ado Bayar Mall Shoprite a kan titin Gidan Zu. Za ku kalli wannan shirin ne tare da jaruman Kannywood rankatakaf da mawakansu a kowace rana. Sarki Alinuhu ne da sauran abokan aiki su suka ja ragamar shirin. Shedi ne ya kani gidanku. Abbas ya gani ya ce duk duniya ne yake so. Ina so ki gaya wa ɗanki cewa ya rabu da ni. Shiryawa Abubakar Bashir mai shadda ba da umarni a Legomza. Ana dara ga dare yayi sai kun zo. Ina masu burin mallakar gidan kansu cikin ruwan sanyi musamman a garin Kano. Yanzu ne lokacin cimma burinku tare da Family Homes Funds da haɗin gwiwar Countrywide Housing Company Limited, inda kuke da kyakkyawar damar samun ginannen gida zaɓinku walau mai ɗaki 2 ko ɗaki 3 a kammalallen rukunin gidaje mai suna Muhammad Sanusi 2 Royal Estates. Mahalli ne cikin tsafta da yake da ƙayataccen tsari cike da tsaro, ga yalwar tituna, wutar lantarki da ruwa, makarantar yara, kasuwar zamani da sauran abubuwan taimakawa gudanuwar rayuwa cikin kwanciyar hankali. Tsakanin kammalallin gidaje tuni dama ta bude ga al'umma da masu sha'awar mallakar mazauni a rukunin gidajen na Muhammad Sanusi 2 Royal Estates, wanda ke nan unguwar Darmanawa bayan asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano wato AKTH. Wannan dama ce ta samun kadara ta farar daya babu kai komo, a karbi dukkan shaidun mallaka da sahalewa na hakika hannu da hannu. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambobi kamar haka: 0800 99 28 2524 ko 0813 3024 7447. Hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano wato Remasab na kira ga jama'a da su yi la'akari da yanayin sanyi da bugawar iska, su guji kona shara da kuma zubar da ita barkatai, musamman ma zubar da bawon rake da makamantansa akan tituna da guraren da basu kamata ba. Sannan kuma hukumar na godiya ga jama'a akan haɗin kai da goyon bayan da suke bata a aikin feshin maganin sauro da ake yi kullum a unguwanni daban-daban. Ku ci gaba da taimakawa hukumar ta hanyoyin da duk za ku iya don tabbatar da tsaftar muhalli a jihar Kano. Wannan sako ne daga hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano wato Remasab. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne yake muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Sannan hankali fa wannan matsala ta kidnapping ta san zama matsalar da matukar ba a tashi tsaye a kanta ba, akwai matsala. Domin yanzu haka direbobi a nan Kano sun koka bisa yadda ake yawan kama su da sunan kidnapping. Sakataren ƙungiyar direbobi da ke Na'ibawa ya bayyana cewar yanzu haka direbobinsu sun sha jinin jikinsu, domin duk wanda ya fita to ba za a samu nutsuwa ba sai idan ya dawo. La'akari da yadda waɗannan miyagu ke tare hanya suna operation. Sunana Malam Aminu, masifa ce ta tunkaro mu, ta tunkaro kuma duk al'ummar da suke arewa, musamman ga direbobi wanda suke ɗauka fasinja daga Kano zuwa Abuja, wanda kuma suke ɗauka daga Maiduguri zuwa Abuja, daga Sokoto zuwa Abuja. Duk wannan masifar ta shafe mu saboda yan garkuwa da mutane sun fito babu dare babu rana, bakatatan za su fito da kaki na ma'aikata su zo su tare hanya a matsayin su ma'aikata ne, kaki na yan sanda a matsayin su ma'aikata ne, bayan shi ma har da kaki na soja, tunda akwai wanda ya gani kakin soja ne, akwai wanda sun gani kakin yan sanda ne. Wannan korafi na direbobi ya zo ne daidai lokacin da muke kawo muku tattaunawa
da wani direban motar kwankwasiya wanda aka tare su, aka shigar da su wani daji tare da fasinjojinsa, ya ce daga bisani bayan an nausa da su cikin dajin, sai kuma wasu zababurawan suka bayyana kan babura, aka yi gaba da su aka ƙara nausawa can cikin tsakiyar dajin. To Allah ya kyauta, da fatan babban sifetin ‘yan sandan ƙasar nan zai sake ɗamara domin tankarar ayyukan waɗannan miyagu. Daga kidnapping kuma bari mu je ga batun kisan kai, inda aka tsinci gawar wata uwar gida a cikin ɗakinta da ke Farawa. Wannan mata mai suna Wasila, an samu gawarta ne cikin jini, an sassara kanta, cikin wani yanayi mai cike da sarƙaƙiya. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani. Kamar yadda wata makocinta ta fili inda ranka bayani. Na tare da ita mun yi wasa, an yi dariya, lafiyar ta kalau. Allah ya isa mata da wannan hukuncin. Malam Ilyasu Muhammad Bala shine mai gidanta, ya bayyana mana cewar ya kaɗu da jin wannan labari. Lokacin da abin da ya faru bai fi 30 minutes ko 40 minutes ba, ni da ita mun yi magana a waya, so har test ma ta mini taimun addu'a, so daga baya kuma kullum sai na ji amman waya an ce da ni ba ta da lafiya. Kwamar MK Adam Rano shine shugaban gamayar kungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam, ya ce za su yi bakin kokarin su domin gano waɗanda suka aikata wannan ta'addanci. Sanar da hukuma muka taho tare da jami'an tsaro a 'yan sandan nan Farawa da Police Division. Tuna dai wannan magana aka mika ta ga ofishin 'yan sanda da ke Farawa. Hakan ne ya sa maka taɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato DSP Abdullahi Haruna, amma ya ce baya gare. To Allah ya tona asirin masu hannu cikin wannan alkaba'i. Yanzu kuwa sai batun wata jaririya, wacce yanzu haka take kwance a wani asibiti cikin yanayin ƙila wakala, domin ilahirin hannunta na dama ya lalace, har ta kai naman ya fara zagwanyewa. Mai sauraro, ko ka san me ya faru? Mahaifiyar yarinyar dai ta haife ta ne a asibiti bisa kiraye-kirayen cewar a riga kai mata asibiti domin haihuwa, don kaucewa mutuwar mata ko jariran nasu. To amma wannan mata wacce mutuniyar karkara ce, bayan da ta haihu sai ta lura jaririyar tata tana firgita, don haka sai ta yi gaggawar sanar da likita bokan turai, tunda dama tana kwance a asibitin ne ba a sallame su ba, kaga kenan kaya ya tsinke a gindinka ba. To amma ko da likitan ya zo, sai ya ɗaura wa jaririyar irin robar nan da ake tamke hannu idan ana neman jijiya domin a yi mata allura ko ƙarin ruwa. Amma bayan da ya tamke hannun sai ya mance bai kwance ɗaurin ba, haka ya bar yarinyar da hannunta a tamke. Ita kuma uwar yarinya a tunaninta ta yi zaton ɗaure hannun shine lakanin ciwon firgitar da yarinyar ke yi, don haka ta ci gaba da gararinta ba ta ma damu ba, domin ta yi amanna da cewar likita ba zai cutar da mara lafiya ba ko cikin bacci auya ƙazatin. A farke kenan. Haka dai aka bar hannun har tsawon kwanaki 3, har ta kai jini ya daina gudana, ƙarshe hannun yarinyar ya fara riɓewa, har ta kai uwarta ta ankarar da sauran ma'aikata cewar aikin likita fa ya ta san makwaɓewa. A ziyarar da filin inda ranka ya kai asibitin, mun iske yarinyar kwance, ‘yar uwar mahaifinta na jinyarta, ko mun iske an rubuta musu magunguna da za su sayo domin ci gaba da duba hannun wannan yarinya. Haka kuma mun zanta da mahukuntan asibitin da suka tabbatar da cewar kuskure kam an yi, amma za su ɗauki matakin da ya dace. Haka ma dai mun ji wata likita tana cewar hannun yarinyar bai yi gangarin ba, kuma ko da na bincika ko me gangarin sai aka ce ai tana nufin an shawo kan matsalar ba sai an yanke hannun ba. To Allah dai masani. Barista Hadiza Ahmad Ringin lauya ce da muka bibiyi wannan al'amari tare da ita, ta bayyana matuƙar takaici kuma ta ce za su bibiya domin lalle sai an yi adalci. Ita ma kuma ta ce ta ji an yi wancan turanci na gangarin. Don haka akwai buƙatar manyan likitoci ko masana lafiya su shigo su yi cikakkiyar fassara akan wancan turanci na gangarin. Ga barista Hadiza. Amma a yanda naga abin da ido na gaskiya dai akwai wani yunkuri da za ku yi a shari'ance na ganin sa ido daga tabbatar da cewa an yi abin da ya dace. A yanzu dai mun gana da su waɗanda abin ya shafa kuma sun tabbatar mana da cewa insha Allahu za su yi kokari su binciko wanda suka aikata wannan abin, za kuma su ɗau mataki. Amma dai yanzu dai tunda ana kan bincike ne, za mu ci gaba da bincike mu ga abin da kuma hali zai yi. Idan ba a hakan ba, muna da wata tribunal haka da ake kira Medical and Dental Tribunal. Ita ma ce ma'u Basiru Sunusi malama ce kuma uwa, ita ce ma ta fara tsegunta mana wannan batu, muka kuma ranka ya domin shiga tsakani, ta bayyana cewar abin ya sosa mata zuciya, kuma ita ma ta ce za ta yi iyakacin ƙoƙarinta don ganin cewar an yi adalci, domin farkon zuwansu ta lura akwai ƙumbiya a cikin magana. To wannan ɗaurewa da aka yi ba a kwance ba ya kwana a haka shine sanadin da ya sa hannun ya samu wannan matsala ta lalace. Farko gaskiya sun mana alamu na rashin gaskiya tunda sanda muka zo da safe ni da ita barista
ba su ba mu haɗin kai ba, duk yanda za su kare maganar abin da suka yi kenan. Amma yanzu ganin cewa mun shigo da ku cikin maganar, sun san kuma cewa shigowar kun nan dole akwai alamomi na binciken a kansu, shi yasa yanzu ma suka nuna cewa za su yi wani abu irin wannan. In ta kai ga a yanke hannun yarinyar nan fa shikenan an cuci rayuwarta har abada, babu wanda zai ciro hannunsa ya bata. Yanzu haka dai mun zanta da mahukuntan asibitin, sun kuma tabbatar da cewar za su ɗauki mataki domin sun ce kafin zuwanmu ba su sami labarin wannan cakwakiya ba. Kuma nan take sun sa an sanya yarinyar a matakin a kula da ita kyauta, ba sai iyayenta sun sayi magani ba ko kuma biyan kuɗin asibiti, wanda a lokacin da muka je mun iske an rubuta musu magani za su je su siyo. Haka kuma mun sami labarin cewar hukumar asibitin ta kira taron gaggawa domin ɗaukar mataki akan wannan batu. Mu ma dai za mu ci gaba da bibiya don jin inda aka kwana a ragaya da kuma kawo muku yadda jaririyar ke samun sauki. Amma fa akwai takaici a ce likita da kansa ya yi wannan mantuwa, ko da dai an ce ɗan adam ajizi ne. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Katafaren hotel din Bristol Palace na daga cikin manyan hotels da ke da mukamin 5 star. Inda za a karɓe ku kamar a gidajenku cikin kima da karramawa a koda yaushe. Manyan ɗakuna guda 114 na alfarma kamar Senator, Ambassador da kuma Palace Suite. Masu kayan alatin more rayuwa da zai baku nishaɗi cikin nutsuwa. Abinci sai wanda ka zaba har ɗakinka na tsawon awa 24. Hotel din na da manyan ɗakunan taro masu kayatarwa ga masu buƙatar yin seminar, party ko yin manyan Guraren shakatawar mu na kewaye da bishiyoyi da furanni, gurin wanka na swimming pool, da dakunan cin abinci na gida da na kasashen waje, a Dala Restaurant, wurin motsa jiki da kuma ajin motsa jiki da zai kara wa jikinka sauran sarrafa iskar oxygen. Tare da mai koyarwa, kwararrun masu gadi, kyamarar CCTV don bayar da cikakken tsaro a ciki da waje. Bristol Palace Hotel na lamba 54 da 56 Guda Abdullahi Street, Falsan Takano. Lambar waya 0800 80 94 1031 ko 0811-353535 ko email address reservation@bristolpalacehotel.ng. Bristol Palace Hotel, gangarin masauki. Ina masu buƙatar koyon turanci, karatu da rubutu cikin sauƙi, to ga dama ta samu. Albarka English Lesson makaranta ce ta musamman domin koyar da darasin turanci. Tuna muka tare da muku ƙwararrun malamai da suka nakalci lafiyar koyarwa. A Albarka English Lesson muna koyar da ɗalibai a ranakun Asabar da Lahadi da kuma Alhamis da Juma'a da daddare daga karfe 6:30 na yamma zuwa 8:30 na dare domin 'yan kasuwa da ma'aikata. Mun tanadar muku special class masu ɗaukar ɗalibai 20 cif da kuma wasu ajujuwan na musamman ga waɗanda ba su iya karatu ba balantana rubutu. Makarantar ta zo muku da sabbin ajujuwa da muke koyarwa a ranakun Talata da Laraba karfe 6:30 zuwa karfe 8:30 na dare. Haka kuma akwai ajin koyar da mutum ɗaya tilo, wato daga kai sai malam. Za ku iya samu mu domin yankar naku fom ɗin a Murtala Suya da ke kan titin Kabuga, ko a Manar Store sabon titi daura da gidan kankara, ko a Zango Store da ke kofar mata, ko kuma a Hawawu Store rijiyar Lemo tudun Bojuwa. Za ku iya samu mu a ranakun karatu a adireshin makarantar da ke Sheikh Kamis College of Qur'ani Gwarzo Road bayan asibitin Kabuga, ko kuma a lambobin wayoyin mu kamar haka: 0800 32 06